Arewa Medium presents sai tunani ki sani na ki nake ko duba ni baki kuma ni kaunar ki nake na ki gani zo ki rike ni kar ki bari ki sake masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake ina kaunar ki kin ji ladidi kin ji ladidi na kaunar ki kin ji ladidi kin ji ladidi ina kaunar ki kin ji ladidi kin ji ladidi na kaunar ki kin ji ladidi ni ne na ladidi da ki so ni karda na koka ki daure ki tanka akan kina kwashi duka na kasa yin taka ga zuciya na ta saka so ya sanya sarga ga hannuwa na kwana miga ga sina miga ina kaunar ki kin ji ladidi kin ji ladidi na kaunar ki kin ji ladidi kin ji ladidi ina kaunar ki kin ji ladidi kin ji ladidi na kaunar ki kin ji ladidi ni ne na ladidi ke zaki ba da maganin ciwon da ke a zuciyata ni ban biya ta ayarin taro idan na gansu mata dama ki ware lokacin da za na ganki sahibata da za ki ba ni tabbacin aure da Allah sahibata na rasa yadda zan yi ina ta kare kayi kuka akan kina yi komai kike so zan yi da kyau da za ki duba da hankali yar baba begen ki ban tsaya ba ga gaibu ban sani ba ko za ki zauna da ni ko za ki ban magani ko za ki rayu da ni ko za ki zauna da ni ina kaunar ki ina kaunar ki ina kaunar ki ina kaunar ki ina kaunar ki